jama'a mun fahimta? Saboda haka lokacin shan ruwa idan mutum ya yi addu'arsa ba a mai da ita. Fa'alaikum ibadallahi biddu'a, ga addu'a cikin dare, musamman ƙarshen dare. Duk lokacin da za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kai za ka ƙwanƙwasa, in ka dace a buɗe. Amma a wannan lokacin kuma Allahn da kansa ke cewa ka tashi ka roƙa a biya maka bukata. To kaga a Ramadan dai ai zama bai same ka ba. Insha Allahu a darasi na gaba ko cikin tafsiranmu za mu dinga jefa ladubban addu'an jifa-jifa. Ladubban da ya kamata a ce mutum ya roƙi Allah da su. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah lokacin da za ka roƙi Allah, ka ɗaga hannu ka fuskanci gabar. Ɗaga hannu sababi ne na abiya ma bukata. Annabi ya ce duk wanda ya ɗaga hannu ya yi haka a gaba ga Allah, Allah na kunyin ya sauke bai bashi komai ba. Fiskantar alƙibla, sannan ɗaga hannun ake ɗagawa a roƙi Allah. Tafin hannu ake roƙon Allah. Kasan wani zai addu'a hannayen fiskansa suke kallo. Haka ne, da yawan mutanen mu kaluran suna addu'a fiskansu haka kamar madubi suke kallon tafin hannunsu. Hannun ake ɗagawa a roƙi Allah da shi. Iza sa'altumullaha ta'ala fas'alu bi butuni akufikum, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku. In za a baka ba haka kake yi ba? Akwai da zai baka ne kai haka? Ku roƙi Allah. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah ka ga biyan bukata shine ka yi yabo da kirari ma Allah kafin ka roƙe shi, ka yi kuma salati wa manzan Allah. Allah kai ne mai bayarwa, wannan abun da nake nema Allah in ba kai ka bani ba mai bani, Allah ka bani. Ka kaskantar da kai, ka yabe shi, ka yi kirari, domin Allah ai shi ne ar-razzaq ko? Ka san banda Allah za ka sami mutum mai arziki ne amma kuma marowaci. Ana samu ko ba samu? Saboda haka ga abun amma ya gagara siffantuwa da siffar masu shi. Kamar cikin mutane ne za ka samu mace sunanta Salaha ko Salihu, kaga ai ƙarshe kenan mutumiyar kirki, amma sai ka same ta masifaffiya. Kaga sunan ai bai yi muɗabaka da mai sunan ba. To shi Allah in an ce ar-razzaqu bai arziki, to akwai arzikin kuma ana bada arzikin. In an ce al-gaffaru mai gafara, ana gafaran kuma ana yafewan. To ana yabonsa a mai kirari da abun da yake ahali ne ga wannan abun. Sannan ayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka roki Allah, in baka yi salati wa annabi ba, addu'ar ba za ta tafi ba. Kayi yabo ga Allah, kayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta samu kowane irin capacity na tafiya. Yana daga cikin ladubban roƙon Allah shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roƙi Allah kana mai ji zai biya bukata, ba a roƙon Allah a gwada. Jama'a mun fahimta? Ka san wani ne zai taso wani abu nashi ya taso mishi, sai ya yi struggling ya gaji bai yiwu ba, sai ce to a samu addu'a. To kaga ai bai saka ubangijinsa lamba